aiki na kwakwalwa baiwa ce kun yi amfani da hakan ta sigar barna duba da abin da ke na nuna kwarewa. Kin fito? Allah ina idar da sallah. Ina fata dai kin yi goge-gogen da na bar miki. Komai na yi na gama na ma karkada kujerun. Ko? To Allah ya miki albarka. Bari Hello, auntie. Hello. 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 Audu. Hello. Baka ji na ne? To. Audu. A'a. Kinga baya dai ji na a waya. La. So ki gani kinga. Kiga abin da suke yi. Sun fa yi kokari ko? Wallahi moni sun yi kokari sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa nake gani? Ina ta waya baki na me fara da? Ba na jin ka Audu. Ku matsala ta fa ni problem ina da wannan gidan. Ke ba ki je ki kawo mishi abun zama ba? Ni fa problem ina da wannan gidan naku kenan anti. Me ya faru? Ni kiran ki a waya ba na samu. To ai matsalar ne service din ne sai a hankali. Ki canja waya kawai anti. To Allah ya hore za a canja. To amin. Anti. Audu. Ta hanya. Hai, hanya ba kyau anti. Allah dai ya ƙara rufa mana asiri muna nan hankalin mu a tashe. Wallahi anti maganar da nake miki an yi attacking din mu. Abin da kike tunani ma ba shi ba. Ce na gaya miki abubuwan da na kubuce Allah ya kubutar da ni suna da yawa. Maganar da nake miki tunda aka ce an tura mu kudin nan bangaren aikin nan kawai ni dai addu'a ta nake saboda na kikkira ku ki gaya wa 'yan uwa da abokan arziki ma ni su yafe mu saboda ban ma taɓa tunanin zan dawo saboda fitintunin da muka gani a hanya matsalolin da muka gani a hanya sun yi yawa an yi atakin ɗinmu ni ban ma taɓa tunanin za mu kawo iwa ai ni na san karfin addu'ar mu ne yake tasiri kanka in Allah ya yarda ba abun da zai same ka bi iznillah yanda ka je can lafiya za ka dawo lafiya gaskiya ne anti dama ina kusa ne nace a barin kira ki to kuma na kira ki ma na ji network bai da kyau sosai nace barin ƙara so mu da shi kai network ɗin ne sai a hankali Audu amma fa ka kyauta da ka zo ka dube mu kuma na ji daɗi sosai to anti barin ƙara so dan shi kenan a gaida gida to ba kuma ke koma kenan kuma yanzu yau za ka dawo mana wajen moni to ban dai san
ko da yaushe ma zan iya dawowa saboda ban da specific time da zan iya cewa an jima ma za ki iya gani amma ni komai zan yi sai da dalili. Kaman gaske ta yau da ka zo ma Allah ne da ya je ka ko? haka ne mana gaskiya ne to mun gode sosai mun ji daɗi ka kawo momi na ziyara ina sama fi saboda momi na ka zo. To gaskiya gani to kin san ita rayuwa shi zumunci da kike gani wani abu ne babban al'amari saboda shi zumunci da kike gani yana kai mutum aljanna. Sosai ma kai ma zai iya kai ka aljanna insha Allah in Allah ya yarda. Okay, zumunci ka zo ko ka kawo momi ziyara. Kin dan goggoge sosai kin san da ba haka kike ba. Ni din? Wallahi. Na dai bi ka tsayi. A haka kika bin tsayi? Wallahi na fi ka tsayi duba da kyau. Ki dai duba ki gani. Wani na girma. Ko? To in zauna a yarinya. To ai yarinya ce ai ba za ki haɗa kanki da Wallahi na girma ni ba yarinya ba ce yanzu waye gaya ta ta zan gane alamun kin girma ga to ka ganni ba kai ma yanzu da ka ganni tsorata me zan tsorata ina abin yake wallahi to ni dai zan baki haka kenan to Allah ya tsare to na gode kenan bai aha wa alaikun salam an ke daɗe barkan ki dai ya kike ya gida ya su mama kuma kowa lafiya wai na fati ne fati ta je jigawa lafiya sun je bikin wata yar uwarmu Allah sarki ya kafan naki na ga har yanzu da sauran ɗin gishin da ɗan sarki dai kafar kai dan adai da sauran nan bai kyauta ba wallahi bari kawai baka ga gangancin da suka dinga yi ba shi yasa za ki ga yanzu za a kai amaryar nan gaba ɗaya a ta ganganci kuma kina ciki ku ba ku ce ya daina ba ai ka san ba jin magana suke ba ku dai kuke zuga su dadin tafiyar su suke to anya baki ku kuke zuga yan adai da sauran nan ba to yayi kyau na so na shiga wannan ma saboda wannan kafan ne ma ya sa ban kafan ba zai barki ba wallahi shi yasa sai da ni ma na je da sai ka zo da wannan in na zo kina jiga akwai da ke jiga a haba kin yi wace lalle ko in tana miki baki dan ce garin masoyi ba nisa ba haba sai ka biyo ni har cigawa bi hana na zama sarauniya sosai ma kuma da ni kaɗai za a taho daga jigawan nan to da ta wadan to yanzu ya ake ciki ne ka san me nake so shopping nake so ka kai ni shopping yau shi kenan ko yau yau ya yi saboda kin ga wata kusan ɗaya ya ke bari kaman ko jibi ko shikenan sai mu je ki ɗauki duk abin da kike so duk abin da nake so duk abin da kike so ko ni ne ke sa a kwandon ki ta tura Allah aha ai ku shikenan Allah ya kai mu jibin nan to amin su ma ya kamata ki tafi gida ko saboda kafan ki na ciwo wallahi ya kamata na zo na dan to shikenan ki gaida su mama sai mun yi waya ko to shikenan Kwarewa lissafi ne na kwakwalwa duka kwarewar ka wani ya fi ka wannan baiwa ne karka yi cutarwa da kwarewar ka babbar illa ne in hakan karshen ka na dama ne kwarewa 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 yauwa jamila ya aiki ina fata komi yana tafiya daidai ko aiki yana tafiya daidai so ina fata dai babu wata matsala dai ko sai dai akwai abin da na fuskanta cewa akwai su barayin zaune da suke kokarin haɗa kai da wata barauniyar zaune don kusan sau biyu ina ganin su suna haɗa kai to ko me suke nufi ban sani ba
kin saurari abin da suke cewa? Ai kamata ya ce kin saurari abin da suke cewa, domin sanin abin da suke faɗa a gurin nan shi zai ba mu damar me suke kullawa har mu samu mu bincike a kansu. Ranka ya daɗe, kana ganin hakan ba zai ba su damar yin aikata abin da suke aikatawa ba? Hakan ba zai ba su damar. Mu abin da muke bukata da idanki da jikinki da komi da yadda zaki ki matsa kusa da su ki san wai shin me suke yi, me suke kullawa, sana haka shine damar abin da kace shi za a yi ta na ce so Jamila, a kodayaushe ina son ki rika sa a zuciyarki ke cewa jami'ar tsaro ce wadda ƙasa ta bamu amana mu sa ido akan al'ummarta da take cikinta, dukiyar da take cikinta, da duk wani azzalimi ko azzalima ko wani abu wanda zai zo ya cuci 'yan ƙasa. Ki sa wannan a zuciyarki. Amana ce aka baki, amana ce aka bani, amana ce aka ba da duk wani jami'in tsaro wanda zai saka kaya irin wannan yunifon namu na sarki. Ki mai da hankali, ina gaya miki ne wannan domin in ƙara miki ƙarfin gwiwa. Shi ke misali. Audio Jungle. Audio Jungle. Yawwa! Dama neman ki nake. Ina zaki? Zan je gurin Karki ji. saboda me? Ni dai na ce miki karki ji. Saboda me sai na je. A'a ba zan je su ma zan kira su ƙauyen ga musu. Shine. Shikenan to yanzu ya ake ciki. Ba wani dan abin da zan sa. Ka san me yanzu ba ni da kashi. Kai muka tura mu account number ɗinka na sa waya na a caji. An gama. Zan tura maka. An gama. Dan Allah duk abin da ka gani dai kai. To shikenan. Hajjaji makkatu. Wallah ba ka rawo da abin da yawancin ai namu ne. Ka zo mana. A shi da makai matsoraci ne? Matsoraci ba da idan aka ce harka ne da kolawa kin san akwai damuwa. Ni tsakanina da su mutanen can sai dai in daga hannu su daga hannu. Kai sai ka rika yin abu a kamar namiji ashe ba namijin ba. Dan kaga police kai sai ka razana. Amma fa kwanaki har da shi aka min wannan rubtukun. A lokacin ya kira waya na a kashe shi yasa kuma kaga ba yanda za a yi ce ba zai zo ba. Dole ya zo. Ni ba
ni fa hankali na ba zai kwanta ba har yanzu ban yadda da ke in ma ban yadda da ke ba. Na jima ba ina zargin ki daman kina tare da su kuma na ganki dole in ji. Wancan ma dan hannu tafiyar mu ɗaya da shi. Ai ko har ka sai da su da irin su. Yanzu me yazo ya faɗa miki me yace miki? Wannan gurin ne kar mu je. Akwai matsala an haɗa target ashe akwai yanin take bibiyan mu. Ta kai mai komai da komai ba abin da bata kai mai rahoto. Bakura. Shi ya dauko sai dai in kira Bakura a waya. Bakura ya tafi ba. Kira shi ka gaya mishi. Wayan tawa tana na bar ta a jangul. Ka je ka dauka ka gaya mishi maza maza ni zan kira shi maza. Gani nan yanzu zai shiga jangul, yanzu zan je jangul. A haba! Kaga na nemi. Ok, to ba matsala. Dama wai a dai so zan samu ya dan karasa da ni sai in gangara, amma yanzu bari in yi. A to mu haɗe kawai. Ba matsala.